Allah kuwa ai ko banza ko ta baki dole ko banza ko ta baki ma dole ma ki ce mun I love you billahi la ilaha illa huwa tar uba wai ina jin bahariyan nan wallahi ina jin bahariyan nan kai wai ka fa duba na an garan nan ka duba nan billahi la ilaha huwa soso in naje wanka sabulu ma sai bata anan Allah kuwa wai to ran gangara je masallaci dai ka san in duk wanda bi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam to ba zai da yara ba wallahi ta gaskiya ne kai kuma naka kala salan kenan warai kuwa to masha Allah yanzu dai kuma dai still again masoya ma'aifinka yanzu wani sako zaka miƙa musu mai daɗi wanda zaka wanke musu zuciyarsu su ji daɗi. To jama'a ina kowa fatan alkhairi. Ubangiji Allah ta mai kowa kansa na asa. Mu tun da wannan sabga gadan ta muka yi. Dan Allah kamar da ke iya fatan alkhairi mu din ma a ci gaba da fatan alkhairi. Muna nan muna bibiyan ku. Ba za mu ce za mu yi abin da suke ba za mu dai kamanta daidai bakin gurgudu. Insha Allahu rabbi. Allah kuwa gaskiya ne. To, ai ya kamata kuma ka dan musu ko wata waka ne haka. Allah ko? Da dan kuka yadda baban ku yake yi. To, mun ga wannan. To yi musu waka. Na ji an ce kada gambara kai ma. Ka ce kai dai da zafin ka shigo ka ni wuce Ai, bara na gaya muku masu annabi Muhammadu. Mu a wannan sabgar duk inda ta juya ina fafa lolo ina kace kaura ko ina ni kuli duk inda ta faɗi baya ne ko ba haka bane ba wallahi ai ita gambaran da ka sani da ake yi duk wanda rena masoyan mu to sai ya fito kwandon tumatir kamar mai gidana Alhaji Ibrahim Jammaji ikon Allah wannan mutumin nan ba abin da zamu ce mar sai dai mu ce ubangiji Allah ya sa gama duniya lafiya a kasuwan Alhaji Ibrahim Jammaji wato kasuwar tumatir ɗinsa na wari kenan ba kasuwar da tun Afirka ba kasuwar da mutane sukan zuwa su daɗi irin wannan kasuwar duk mutumin da zo wannan kasuwar Alhaji Ibrahim Jammaje walau kai direba ne walau kai labor ne walau kai ɗan kasuwa ne to ƙarya ne kai kuka da wannan kasuwar da Kirista da Musulmai duk kowa nashi ne wannan. To ya za ka dan ba su wannan din gambarar kaɗan ko da baki ne tunda abin kacacau din bai samu ba yaya kake ta gambara ko da baki ne ai ana yi. Gaskiya ne. To saboda haka kaɗan musu sai su tabbatar ce. Allah mai da aka hau kuku ya mai da karan mota direba. Ka san Allah mai da aka hau kuku ya mai da karan mota direba. Ana buro ba ku yallo musulmi sun koma Kirista. Allah ka iya muna. Allah gyara muna wa irin gyaran su magajiya ba. Duk wanda ya rena maka jirgin sama ya yi lodi tanka ta kauce hanya yan gwangwan sun yi lodi yan keke sun yi lodi yan nafai sun yi lodi yan kaya sun yi lodi ka san jirgi Chicago wancan da tunka shi ne ba haɗin durin uwarsa yaran goshi wani soma gaskiya ne masha Allah to mun gode yanzu dai me zaka ƙara dai gaya musu gaba ɗaya mu rufe daga haka to jama'a annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama naku dai magajin Kulu Shaibu magajin Kulu magajin Kulu to ina kuwa fatan alkhairi na gayyace ka na gayyace ki akwai tasha ta mai suna Kulu Entertainment TV wannan ita ta ce ita ma sananniyar ta ana bibiyan ayyukan nan ka biyo mu a sha kallo la salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu ni ne dai naku magajin Kulu dan gado yawwa a wannan tashar ni dai ba bako bane ba kowa ya san da wannan tashar wannan ce ni ba bako bane a tashar nan domin haka tar uba to ai ba maganar jar uba ba magajin Kulu na'am ka san fa ma'aifinka Allah ji kare baban mu uban mu maganin ku kuma Allah ya gafarta masa marigayi Kulu na Ibro Allah ya gafarta masa ka san fa ya ba mutane dariya kuma an yi lokacin da idan mutane suna cikin damuwa ko suna cikin wani rudani suna kallon fim din ma'aifinka billahi la ilaha illa huwa za su ji a wanke musu zuciyarsu da Allah ya ji karai marigayi Ibro to muna so mu nuna yaya abin yake yaya ka zo da naka salan irin nasa ne
ko kuma kai ma Allah ya baka naka sana. Ki ji tsoron Allah, za ki mutu za ki tarar da Allah mu kuwa fatka. Kayan mu yan dugu-dugu su suke so ke ta lalata su. Masu iya magana na cewa duk abin da ka shuka shi zaka girba, haka zalika ba a yabon ɗan kuturu sai ya shekar 40 da ya tsansa. Hai! Bas, muka yi a Saudiya ba kuma bari wata kuma ƙasa nan Najeriya. Kira da kimiyya wannan lissafi ne na mai buga lissafi daidai a lokacin da yake barin lissafinsa, ko da ku yi mantuwa zaka ga lissafinsa yana tafiya daidai. Tabbas an fake da guzuma an harbi karsana a lissafinsa cewa daidai yake tafiya, bai san cewa ya bar bai da kura ba, domin irin kala halittar da ya canja ya bambanta daban da 'yan maza. Shargalle haka zalika ita kuma Esa ta zo da wani sabon yanayi, sabon game ɗinta, sabon plan ɗinta, sabon irin dabarunta daban yake da na kowa. Shi a tunaninsa yar halali ce kuma mai musulunci ce, sai dai kash a inda gizo yake sakar ruwan zafin da aka dafa ba da shi aka yi talgen ba. Baban da dan Daudu. Shargalle. Nan ne ina. Na ganka ga kanan a tsaye kamar daushen goro. Allah ko? Wallahi. To zaka ci ubanka an jima ka. Aya kuma kake taba mai. Wai tabbatar ne. Ba ku da manya a gidanku ne? Akwai amma ba irin ka ba. Ko? Wai. Ke bari billahi lazi wa zan yi sirara anan ni da ke mu. Yau nake ganin ta fara, wai mai gida da kukan tsarki. Shargalle. Ke kina so ki dinga control din mijinki sai inda kika ga dama. Sosai ma kuwa. Kar ki bari mijinki ya gani sanda zaki sa. Kuma kar ki bari lokacin da zaki sa ku hada ido da wani. Idan kika sa ki zo ki mai haka. Bari fito miki a mutum sak. Ba wani abu ne yasa na tsamacin nan. Gani ne manyan mutane na taruwa a gidan nan. Da 'yan safarawa. Ni ma zan samu wanda zan rage zafi ko kuwa. Ai ni din ma. Allah ya rufa asiri. Kamfanin Kilina Film Production suka ɗauki nan muku wannan shirin mai suna Shargalle. Shiryawa Abubakar Usman Kilina, ɗaukar nauyi Kilina Hausa TV, ba da umarni Ahmad Safwan DZ, labari da kuma tsarawa Nura Sada Nasimat. Shargalle. Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Kilina Hausa TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Litinin misalin karfe 8 na dare. Shargalle. Sun buga dice din, sun buga ƙararrawar, sai dai kunnan jaki da uwar shegu aka yi masa. Shargalle. Billahi lazi ya fi karfin naki. Naka dai ka sani. Kai. Ai ni abun kunya gaba na bashi. Ni za ki ga abun kunya, ni da ne kantar a gazan Legas ma muka yi damba da biyar biya ba tsoro ba sai ke. Mutane suna raina wa hukuma hankali, suna aiki ba tare da sanin hukuma ba. Duk mutumin da ya ginin nan ka je ka nemo shi duk inda yake. An gama, ni so nake fa in mallaki gurin ma gaba ɗaya kawai. Ni kuma in ci me. Na rantsi da Allah barka ji ba wani tsirara ba wankan je ku bai yi tsirara. Ai mun wanka. Rigimar gida. Idan ban nuna miki karfin kakin gargajiya ba Allah ya A movie of one rented apartment where people with different discipline lives in one apartment which comprised of prostitutes, married women, ladies, guys, and also a thieves. War kan taba miki Kai. Ai ke da matsaloli sosai ma. Ai mijinki har Lagos yake zuwa gashi mun gani. Screenplay Nura Sada Nasimat, produced by Zakari Jamilu Dan Guda Kabo, executive producer Dan Guda Kabo. Idan ka nake ka fito. Dan uwarka kai ka kama min dakin durin uwa. Let me talk to this man. This ni zaka dauko this din ka zo da shi da. Ka dauko this din. Kai bari ka ji na gaya ma. Ko a Lagos da nake yawo, tsarara nake yawo a Lagos. Saboda shi taka. Kuma bari ka ji na gaya ma da giya nake tsarki. Directed by Rafai B. Ahmad.